Menene bomb da Hausa? Bomb da Hausa? Yawa shine aka sanya fetur da auduga haka da wasu ɗan sinadarai sai su iya tashi. Sunana Prince Kamal, zan riga ɗora sababbin videos masu ilmantarwa masu faɗakarwa. Don haka zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel ɗin ka danna subscribe ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ɗora wani sabon video za ka same shi kai tsaye. A wannan bidiyon za mu ga wasu ma'anoni da Hausawanmu suka ba kalmar caja. Menene kalmar caja a Hausance? Don haka kai da kake kallon wannan bidiyo din zan so kai comment da ma'anar kalmar caja. Menene kalmar caja a Hausance? Zan so kuma ka danna subscribe ka danna karar sanarwa domin a duk lokacin muka ɗora sababbin videos namu za ka same shi kai tsaye. Na gode. Me sunan singlet da Hausa? Suwaita. A wannan suwaita ga nan wannan dama ya faɗa suwaita. Shi ma ban san singlet ba. To ni dai na iya kiranta yar ciki. Singlet riga ce yar ciki yau da ake sawa kafin a sa babban riga. Singlet rigan shan iska kenan. Karamin riga na ciki. Singlet tana nufin rigar yar ciki kenan. Rigar yar ciki. Singlet taguwa. Palmaret. Me sunan caja da Hausa? To, caza ni dai caza na santa. Na san caza ta cajin waya ko? Caza? To caza ya sunanta ne wadda santa. Caza ni ma da caza na santa ai. A ita ba kuwa ce wannan a cikin abubuwan da suka zo mana. Ni ban san wannan bayan caza ba gaskiya. To, a zahirin gaskiya bani da zan ci akan caja. Caja. Sunan caza ba. Caza. Me sunan transformer da Hausa? Ban san sunanta da Hausa ba. Transformer na sani akan ta. Gidan wuta shine transformer. Gidan wuta. To, transformer zan ce kamar yadda wani faɗa gidan wuta ne ni ma haka zan iya fassara ta da gidan wuta.